Yadda rundunar sojojin Najeriya ta halaka kasurgumin shugaban 'yan ta'adda wanda ake wa lakabi da dogo mai miliyan. Domin jin cikakken labarin sai ku haƙura ku daure ku je ga ƙarshen wannan bidiyo ɗan gajeri da muka sanya domin yin alƙalanci kan abin da za mu kawo. Kana ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Haka zalika domin samun ƙarin wasu labaran za ku iya bibiyar shafinmu na intanet www.fikira24.com. Ku yi like sannan ku danna comment, ku yi comment kana ku danna share a wannan bidiyon idan kun ji daɗi. To bara mu kawo muku cikakken labarin. Rundunar sojojin Najeriya ta yi nasarar kashe wani kasurgumin ɗan ta'adda bayan ɗan ta'addan ya kwashe dogon lokaci yana addabar mutane da tsere wa jami'an tsaro. Kasurgumin shugaban 'yan ta'adda mai suna dogo mai kasuwa ko kuma wasu suke ce mai dogo mai miliyan ya gamu da ajalinsa a hannun dakarun sojin Najeriya. Wata sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Arwan ya fitar ta tabbatar da aukuwar lamarin kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Bincike ya nuna irin ta'asar da ya rika gudanarwa inda yake cin karansa babu babbaka a wurare masu wahalar zuwa. Dogo mai kasuwa wanda kuma ake kira dogo mai miliyan ya jagoranci hare-hare da dama akan mutane da ke bin titin hanyar Kaduna Kaciya da kuma ƙauyukan da ke tsakanin ƙananan hukumomin Cikum da Kajuru. Yana ɗaya daga hatsabiban 'yan bindigar da suka addabi yankin. A lokacin da yake gab da shekawa Barzau, dogo mai kasuwa tare da mayakansu sun afkawa wani kwanton ɓauna da dakarun sojojin Najeriya suka yi a cikin daji a yankin Gengere Kasu tsakanin iyakokin Cikum da Kajuru. Dakarun sojojin Najeriya sun yi ƙazamin bata kashi da 'yan bindigar. Jami'an tsaron bayan an yi ƙazamin bata kashi sun samu nasarar halaka shugaban 'yan bindigar, sannan suka kwato bindiga kirar AK-47 guda ɗaya, harsashe guda 5, babura guda 2 da kayan sojoji kala ɗaya. Sauran 'yan bindigar sun arce ɗauke da raunukar bindiga. An kuma rawaito cewa daga baya ɗaya daga cikinsu ya mutu inda sauran suka tafi da gawar, a cewar Samuel Arwan da ke zama ainihin kwamishinan harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna. Arwan ya kuma bayyana cewa gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya yaba wa jami'an tsaro bisa bajintar da suka nuna a fafatawar da 'yan bindigan. Kazalika dakarun sojin sun lalata sansanin 'yan bindiga 100 sun tura da dama Barzahu. Dakarun sojin Najeriya sun halaka 'yan bindiga akalla 152 sannan sun lalata sama da sansani guda 100 a jihar ta Kaduna. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Samuel Arwan shine ya bayyana hakan, inda ya ce sojojin sun samu wannan nasarar ne a tsakani da tsakiyar ƙarshen shekarar 2022. Ya dai bayyana hakan ne a yayin da yake bayar da rahoton yanayin tsaro na tsakiya da ƙarshen shekarar 2022 ga gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai. Najeriya dai na fama da matsalolin 'yan bindiga, musamman la'akari da yanda yankin arewa maso yamma da arewa maso gabas yake fama da matsalar 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. To ƙarshen takaitattun labaran kenan, sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Za ku iya yin sharing kuma ku yi comment a wannan bidiyo domin waɗanda ba kai gare su ba ya kai a gare su. Kana za ku iya samun ƙarin wasu cikakkun labaran a shafinmu na intanet www.fikira24.com.